Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Allah dan uwa, idan baka danna mana alamar subscribe ba wannan channel din ta Ibrahim Tech, da Allah ka danna mana alamar subscribe, kai like, ka share zuwa ga yan uwa saboda su amfana. Yau zamu yi bidiyon mu akan wannan application din mai suna waya. Sunan application din waya wanda zaka fahimci computer tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Zaka fahimci menene aikin ta, menene software, menene hardware duk cikin ta zaka fahimta. Bari mu shiga cikin application din gani. Wannan ga application din nan, gashi nan na saka masa aro, gashi nan wannan shine application din. Bari mu shiga kamar haka. Yawwa ga nan zai bude. Yawwa ka gani general concept din, yana advanced concept din, ga nan community device, yana input device, gashi nan memory storage device, output device, gashi nan duk idan ka shiga haka kaga dukkanin bayanan ga nan. What is hardware engineering? Ka gan shi haka, gashi nan ga bayanan su nan, ga bayanan su nan. What is hardware engineering? Hardware engineering is a processing of designing, development, processing of. Ga nan dai karanta a gani, duk za a gane ma'anar da yake nufi. Nan ma gashi nan dunan bayanai ne a wajen guda ɗaya, bayanai kusan sun fi guda 20 akan general concept. Ga nan kuma advanced concept, shi ma ga bayanai nan, gashi nan. Wannan shi ma gashi nan community device, gashi nan. Wannan input waya, gashi nan duk bayanai ne nashi. Gashi nan memory storage, gashi nan shi ma gashi nan output device, gashi nan duk gasu nan. Wannan application din ba karamin amfani da shi ba, yana sunan shi hardware engineering. Da Allah dan uwa, idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka like, ka share zuwa ga yan uwa saboda su amfana.